Duk wanda bai kalli wannan bidiyon ba ya daure ya kallaci wannan bidiyon, domin wannan bidiyon ya nuna mana cewa 'yan tarayya fa ta makale, sannan kuma ta bijire, sannan kuma ta cikure. To gashi nan dai kuna ganin 'yan tarayya da suke nan suna wasa da kuɗin ƙasa, wanda kuɗin ƙasa ne suke ɗiba suna yabuɗa mu mutane, wanda a lokacin tarayya suka samu damar yin wadda sun kaga dama da yi da kuɗin ƙasa, sai yau Allah ya tone asirinsu. Da haka wannan bidiyon don mai kishin ƙasar Nijar ya kamata ya kallaci wannan bidiyon domin ya ga irin milkin da 'yan tarayya sun kai. Sun yi cuwa-cuwa, an yi zuba mu mata kuɗi gabdi-gabdin nan na zaura wannan na cikin yamai, an yi tukuɗa musu kuɗi. Ka gani wadda suke wasa da kuɗin ƙasa. Da haka don mai hankali ya kamata ya gane cewa tarayya dai ta cuci ƙasa. Da haka kowa ya sarara ya ji abin da nake faɗa, ba ni faɗa ba. Sannan kuma akwai wani nan da ni gani an gwado juma'a can nashi na cewa wai shi ya yi kira an shaye mai kuɗi. To kadiba ka gani wanda da cewa haka nan kasan cewa dai sun yi wasa da dalolin ƙasa, kuma ƙasa ba za ta yahe ba. Da haka Baba Cani ya tashi tsaye wajen kamo waɗannan gunsumkai mutane, ko kuma makurarren mutane, mangaɗan mutanen da sun ka cuci ƙasa, irin wasan da sun kai ta yi da daloli ba adadi. Ƙasar Nijar dai sun maida ta baya a lokacinsu. Na haka kuɗin nan da an kai ta waci da su ana cakuɗawa mata, to ya kamata Baba Cani ya bi kadinsu domin ya ga ya kawo kuɗin nan ya kame don mai ruwa da tsaki da waɗannan kuɗaɗen da sun kai ta wasa da su. Idan ka shigo cikin wannan shafi mai suna Nishadin 'Yan Nijar 24, to ka ci gaba da danna mana subscribe domin samun ci gaba da shirye-shiryenmu idan mun dora. Sannan ka yi lakin, sannan ka yi sharing da 'yan uwa abokan arziki, da ci gaba da saka muku labarai masu daɗi domin ku, domin kuma jin daɗin ku. Mun gode da ziyartar tashar Nishadin 'Yan Nijar TV 24. Ku ci gaba da danna subscribe. Mun gode.